Sweetie. My love. Wayyo Allah dadi. Wallahi kin san wani abu. Sai ka faɗa. Ina kallon wannan dogon hancin naki. Kai! Kai ko wallahi Allah ya shirye ka da irin waɗannan maganganun kuma dogon hancin to naka. Ya ma fi nawa. Ai kiwa ki san wani abu ba. Wallahi farin fuskan nan nake ko. Ai ni har wani addu'a nake da buri a rayuwata. Ina addu'a Allah ya bani kuɗi na ƙarasa gini. Ne wo. Ai, allo. Inda ka kira mun Aisha. Ke ana sorry. Kake tamshi kenan ina zuwa. Je wata. Ya muna magana ina zaki? Kanin mamanmu ne fa. Kanin mamanku ne? Sanne ina wuni? To sanne madalla. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malama Aisha. Barka da zuwa. Wallahi lafiya lau kawai sai kika gani kwatsam. Wallahi. Ai Allah sa da wancan ba saurayinki bane. Kai? To ai shine mutum ya zo daga shi sai kafarsa. Yanzu wannan in unguwa ta tashi ina zai da me zai ringa kai ki? Allah ma ya rufa asiri. Ina ganin ki kawai ni naga kin mun. Kin ga irin mu wanda Allah ya riga ya rufa asiri irin me ya kamata ki ringa kula. Amma ki dinga tsaya da wancan ke da ba local champion ba. Kai kaga hulan kanshi ne ma. To amma wasu maganganu yake ga miki masu ɗoyi ko. Kasancewa ina sauri muna hira mai daɗi kuma zan koma. Ni dai gaskiya ba na so ka tafi. To ya za a yi kin san abubuwan namu ne da yawa. Amma fa kafin mu tafi ina so mu dan dauki selfie fa. Yawwa. Kin ga hoton yayi kyau. Kaga yanda kai kyau ya haka ni fa kafi ni kyau. Haba ni na isa kina ganin ki jajajar kamar kosai. Yanzu dan bani nan baki. Ba haka bane ba ka saka maka. Yawwa. Malama Indo. Yawwa, kin ga lambar taki ma special. To yanzu kina ji? Ina ji. Turo mu zan kira ki yanzu, ki tura min account number ɗinki. Zan dan saka miki wani abu. Kai to nagode. Ai ma haka arziki muka sani ba irin wayance dai a zo ai ta surutan kawai ba. Wai wancan ne ka dina maganar shi dan Allah. Ai na daina. Shi dan wa. Har na ji amai. Yanzu tafiya za Ya zan yi? Ai dole haka. Wallahi babban gaji daga nan ka. Sarki kai ina ganin soyayya a nan garin. Kai to ya za a yi? Amma za mu yi karasa maganganu a waya. Yaushe za ka dawo?